بسم الله الرحمن الرحيم كما ربي بالمستعقيم وجوهكم كل مسجد ويقول مخلصين له الدين كما بدأتم تعودون فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة اتبعوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه السميم قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم وادعوه مخلصين عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون قل كتي مسو كي النبي محمد صلى الله عليه وسلم كتي مسو أمر ربي وبنجينا هورو بالقسط دا آدلتي ai bil adli da adalci almutajafi wanda ka nisanta an tarafai tafriqi wal ifradi daga sassabi na hoihoyewa daga sassabi na yin saki wal ifradi da hoihoyewa aw bi tauhidi ko abin da aka nuhi da bil qisdi kace musu ubangiji na ya horo bil qisdi wato da ɗayan tashi da bauta wa aqimu wujuhakum hakanan kuma ubangiji ya horo da ku tsaye da huskokinku ai wajjihuha ku huskantar da su ila alqiblati wato zuwa ga alqibla to shi wa aqimu ma'dufun ala ma'ana bil qisti wanda an kada fantana bisa ga ma'anar bil qisti ai kala Allah ya ce aqsidu ku yi adalci kuma aqimu wujuhakum wato ku tsaye da huskokinku ai wajjihuha ku huskantar da su ilal qiblati zuwa ga alqibla inda kulli masjidi wato gun wani masallaci abinda aka nuhi da inda kulli masjidin fi kulli waqti salati wato cikin kowane lokacin sallah sai ya zama masjiduna ana nuhin lokacin sallah da shi to wakilo wasu mallamai sun ce wajjihuha ku huskantar da huskokinku aka nuhi ilallahi wato zuwa ga Allah ai akhlisu lahu niyyat ku haranci niyya gare shi fi sujudiku wato a cikin sujudakku gaira adilina ba kuna masu karkacewa ba ila gairihi zuwa ga wani ne min al-ma'budat daga cikin abubuwan da aka bauta ma yanzu duk aikin da za ku yi shi zuwa ga Allah shi kadai ba tare da kun garwaye wata niyya wadda ba haka nan ba kama ta ƙulu kamar wadda haka cewa wajjahatu wajhiya lillahi na huskantar da huskata lillahi wato saboda Allah ma'ana na aikata aiki don Allah ɗai aw sallu ko ku abinda aka nuhi ku yi sallah fi kulli makane a cikin kowane bigire shi aka nuhi da inda kulli masjidi adrakatkumus salatu wanda sallah ta riske ku ciki nai wala tuakhiruha kakku jinkirta ta hatta ta'udu ila masajidikum hakku komo zuwa ga masallatin ninku ha ko ina sallah ta kan muku ku tsaya gwe ju'ila lil ardu masjidan wa tahura ko ina ana sallah ko da ku cikin jirgin sama na sallah ta gita ma ka samu kai matsawar wato lokacin sallan nan na iya fita kayan ka sabka to ka samu kai sallar ka cikin jirgi Allah mai sun inganta haka nan saboda jirgi kamar bisa ƙasa yake don akwai oxygen wanda a tsakani ba don da wannan iskan ba jirgi bai iya komi to don haka mallamai sun kace an samu ya sallah ciki ne a ya danganta in akwai wuri da an keɓe ciki sai ka yi in kuma babu sai ka yi masaba a nan bisa kujerar ka sai ka yi amma in akwai hili wanda an keɓe kamar yanzu su jirage na zamani akwai wuraren da an keɓe inda mutum yake iya zuwa shi sallah to kana iya zuwa nan ka shinhiɗa abin shinhiɗa sai ka yi sallar ka in kuma babu ka samu nan bisa kujerar ka sai ka yi abinka wanda duk ya samu sai a yi hakan saboda ba a son a jinkirta ta har lokacin ta sheta haram na hakan
wad'uhu ku bauta mishi muhlisina lahu ad-din alhalin ku guna masu waranci addini gare shi. adlaqa ad-du'a ala al-ibadati, Allah ya saki addu'a kuma ana nuhin ibada, li'annahu domin shi addu'a mukhuha, wato shi a bargon ibada, wato don shi an kawo shi ba a ce wa abuduhu ba, an ka ce wad'uhu muhlisina lahu ad-din. wali annal abida kuma don cewa mai ibada hina du'a lokacin da shika addu'a ya tawajjahu ila ma'budihi, yana fuskanta zuwa ga wanda shika bauta ma. don haka an kace ka shi roki kowa in ba Allah ba, wannan da shika bauta ma. kama bada akum ta'uduna kuna komawa, kama bada akum kama da Allah ya fara ku, walam takunu shay'an alhali ba ku zan komi ba, to zai maishe ku ahaya an rayayyi yawmal qiyamati ranar alqiyama. in ya maishe ku rayayyi fa yujazikum sai shi saka muku bi amalikum da ayyukanku da kun ka aikata nan duniya. don haka fa akhlisu lahul ibadat, ku farance ibada gare shi shi dai, ku bauta mai shi dai, saboda ya ba ku sakamako mai kyau in an zo lahira. to wata tashbihin ga da an kai cewa kama bada akum ta'uduna li taqriril qudrati, an yi shi na don tabbatar da ikon Allah alal i'adati bisa ga mai zuwa lahira. to awlil bad'i ko kuwa don farawa min turabi daga turda, wal audi da kuma komawa ilaihi zuwa gare shi. da turda an kai zalice ku kuma zuwa gare ta za ku komawa, kuma da gare ta na za a tashe ku. awlil bad'i ko ko abinda aka nuhi da kama bada'akum ta'uduna, ana nuhin lil bad'i ga abinda an ka fari ku bisa gare shi. khufatan kuna marasa tuwai, khufatan kuna marasa takalmi, uratan kuna huntaye, gurlan kuna marasa kaciya. babu wanda an ka haifa da kaciya, babu wanda an ka haifa da tuwai, babu wanda an ka haifa da takalmi. to wanda an ka talice ku nan haka za ku tashi, sai kowa ya tashi bai da tuwa, bai da takalmi, kuma bai da kaciya. to wal audu shi ma mai sunan kazalika tamka haka yake. aw mu'minan wa kafiran ko ta'uduna kuna komawa kama bada akun kama da Allah ya kaddara talitaku, mu'minan wa kafiran, wato mu'mini da kahiri. Allah ya kaddara wasu mu'minai, wasu ya kaddara su kahirai, to haka nan mutane za su tashi da Allah ya kaddara nan nasu. ya kamo nan ga hukuncin duniya, wato in ka bi annabi Muhammadu kuma ka bi aikan musulunci sai mu ce ma mumini, in kuma baka bi ba sai mu ce ma kahiri. amma sanin wanda an mumini na gaske wanda zai samun tsira, da kuma sanin kahiri wanda zai shiga wuta, wato wannan ilmi na ubangiji. ya kamo da zahiri an ka ce mu yi aiki. wal audu shi ma mai sheku lahira kazalik, waɗanda an haƙaddara muminai lalle za su tashi suna muminai, haka waɗanda an haƙaddara kahirai. to wa yu'ayyiduhu qawluhu, zancen Allah shi na ƙarar wannan tafsiri da ya ce fariƙan hada, Allah ya shirya da wasu gabrin jama'a, fa waffaqahum lil iman, sai daidaita su ga imani, al muwassil ila sa'adati, wanda ka sadawa zuwa ga arziki na har abada. wa khazala fariqan kuma Allah ya rabe wasu gabrin jama'a, haqqa alaihim ad-dalalat, wadanda bata wajaba bisa gare su bi muqtadal qada'i sabiq, da abinda hukuncin da ya riga na Allah ya hukunta. wa inna ma asnada al-hidayata ila zatihi dun al-idlali isharatan ila sabqi rahmatihi wa sa'atiha, wa anna al-adaba isnadul khairi ilayhi wa in kana kullu minhu. annama Allah ya dangana hidaya ila zatihi, yace fariqan hada dunal idlal, wato kuma bayan basuwa bai ce wa dalla fariqan ba, ko bai ce wa adalla fariqan ba. to isharatan an yi haka nan don nuni ila sabqi rahmatihi, zuwa ga riga rahmati wa sa'atiha dalil watta. wa annal adaba kuma don agudi cewa ladabi, abinda Allah da bi isnadul khairi, dangana alkhairi ilaihi zuwa gare shi ubangiji, kuma bayan sharri kada a dangana sharri ga Allah, a dangana alkhairi gare shi kawai. to dan shi an kace fariqan hada, ba a ce wa adalla fariqan ba, an kace wa fariqan su ko haqqa alaihim ad-dalalatu.
wa in kana kullum min ko da ya zan kowane da gare shi yake da alkhairi da sharri wato duk daga Allah suke, amma saboda ladabi ba mu dangana abin da sharri zuwa ga ubangiji, kamar da Yusuf Nabhani ya ce wa min adabin lasna lahu nansubu sharra, saboda ladabi ba mu zan muna dangana sharri zuwa ga ubangiji ba, sai mu ce shi dan ya aikata shi. innahum haqiqa su ittakhazu shayadina sun riki shedannu awliya asu an majibinta al'amuran su min dunillahi kuma bayan Allah ai gairihi ta'lilul lilzumi dalalati illa na an hakawo ga lizimcin batannan wata haqiqun kuma tabbatawa na laha gare ta wa yahsabuna kuma suna zaton annahum muhtadun cewa su shiryayina gashi kuma suna bisa ga bata kamar da duk sauran mutanen bata haka suke. mutum na bisa bata amma kullum iddia'in ya kai shi a bisa shirya, wanda ba shi ba shi a bisa bata. fala yaltafi'una don haka ba su koyowa ila murshidin zuwa ga mai shirya suwa don ganin suke lalle daidai suke. to wa bihi dalilun akwai dalili cikin ayaga ala adamil uzuri bisa ga rashin uzuri bil khada'i da kuskure fil kubri ga kahirci, kun yi kahirci bisa kuskure bai da uzuri. ayaga ta gwade haka nan cewa wa yahsabuna annahum mutaduna, to saddadin mutum ya kahirta bisa kuskure ko bisa ga son rai to lalle bai da wani uzuri. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. يا بني آدم يا كوديان آدم خذوا زينتكم كريكي قوكو ai mahallaha bigiren dohos ya bushi ne tuwai as-satiratu masu ruhewa li auratikum ga al'aurorinku, ma'ana ku sanya tuwahi masu kyawu inda kulli masjidin gun dukkan masallaci wanda za ku sallaci kinai. min idlaqil hali yana cikin sakin hali alal mahalli bisa ga mahalli aka nuhi wato shine tuwahi don nan kawa ka sabka gare su, to amma sai an ka saki wato halin ana nuhin mahalli. to ku riƙi kawarku inda kulli masjidin gundukan masallaci ai ma ya hillu fihi abinda ka halalta ciki nai fa huwa salatu wa tawaf shine salati da dawafi. min idlaqil mahalli shi ko yana cikin sakin mahalli alal hali wato bisa ga hali. to wa fihi dalilun akwai dalili cikin ayar ga ala wujubi satril aurati bisa ga wajibcin ruhi al'aura fi salati wato ga sallah, cewa lalle wajibi na saddadin mutum zai sallah to shi ruhi al'aura tai. wa aqallul wajibi abinda amma hi karamci na wajibi lirrajuli ga namiji ma bai na surracin warkubate abinda a tsakanin cibiya da gwiwa shi a gwargwadon abinda aka sun aure. to wakilo su mallamai sun ce as-sau'ata ne wato al'aurorin nan guda biyu shine al'aura ta gaba da ta baya wato su ɗaya a wajibi aure. to amma wal abdalu abin da yake taqdiyatu jami'il jasad wato ruhi dukkan jiki, wal amatu boya kan rajuli kamar namiji take wato wajen al'aurata. to wa aqallu ma yujzi'ul hurrata mahi karamcin abin da ka isa diya saubun tuha yasturu jami'a jasadiha wanda ka suturci dukkan jikinta. saturul aurati ruhi al'aura an uyunin nasu daga idanun mutane wai jibu shina wajaba ijma'an bisa ga mabakin malamai ce lalle wajibi na kowa shi ruhi al'aura ta daga ganin idanun mutane. wa min sunnati kuma ya zo daga sunna an yi akhuzar rajulu ahsana hay'ati namiji riki mahi kyawun sifalis salati wato don yin sallah sadda duk zai sallaci sanya tuwahi ne mahi kyawu. wa ajmala siyabin haka nan kuma riki mahi kyawun tuwahi lil juma'i wato zuwa ga jumu'o'i jam'u jum'atin wal ayadi haka nan kuma da idodi sadda duk za a idi mutum shi sanya tuwahi ne mahi kyawu.
in sun samu na kan asa sabbi, amma an ce ba dole ba ne, cewa mahi kyawu dai tuha waɗanda an masu kyau ko ba sabbi na ba, amma dai tsaftace su shi wanke a goge a sanya, saboda da idi da juma'a don rana ta kawa ga musulmi, ba a son a hito dakun wakulu washrabu ku ci ma shi itun duk abin da kun kaso, washrabu kuma ku sha ma shi itun duk abin da kun kaso, min halali daga abin da halal, lahaman nama nawa da saman da romuwa, wa gaira zalika da wani wancanin ko mina na di wanda halal kun samu ku ci ku sha. wala tusrifu kakku hoye bi tahrimil halali ta hanyar haramta abinda halal, kama abubuwan can da yahudawa sun ka haramta na bakha'iru da sawa'ibu da hawami, aw bi ta'addi ko a kakku hoye ta hanyar ketare iyaka ilal harami zuwa ga haram, ku bar halal ku ku ci abinda haram, aw bi ifradid da'ami ko kakku hoye bi ifradid da'ami da hoihocin abinci, washarabi da kuma hoihocin abin sha alaihi bisa gare shi, bi ziyadati da ƙari ala qadril hajati, wato bisa gwargwadon bukata. Da gwargwadon abin da ya kamata ka ci sai ka wuce, ka ci abin da ya wuce cikin ka, to haka nan zai wahalshe ka. Ko abin sha na ka sha gwargwadon abin da wato ka isar ka, sai ka sha abin da ya wuce haka nan, to sai haka nan ya cutar da kai, to duk wannan israfi ne. Don shi annabi ya ce idan mutum zai ci abinci to shi kasa ciki ne kashi uku, sulusun li da'amihi wa sulusun li sharabihi wa sulusun li nafasihi. Sulusi dai ya ci abinci, ɗaya bisa uku na ciki ne, kashi guda kuma ya sha ruwa, kashi guda kuma ya bashi don shedawa. Amma kada ya shaƙi ciki ne shi dawo shina ta gyashin gamba yana hamma, haka nan yana haifar da rashin lahiyoyi daban-daban, yawan cin abinci. To fa minhu makaruhun, akwai abin da an kaki da gare shi, wa haramun kuma akwai wanda haram. Aw bi izharil khuyala'i ko aka koyi wato ta hanyar bayyanar da takama, bi aklil mustalazzati da cin abubuwa waɗanda an masu daɗi, alal fuqara'i bisa ga talakawa, al makhawiji waɗanda an mabukata, ka kama cin abubuwa masu daɗi gaba ga talakawa, wato don kai musu girman kai, ka gwada musu kai adda hali, su ba su da hali. To haka nan israfi na. Wa an ibn Abbas, an karɓo daga Abdullahi ibn Abbas ya ce kul ma shi'ita wal bas ma shi'ita ma a'da'atka haslatani sarafun wa mahilatun. Abdullahi ibn Abbas ya ce kul ma shi'ita, ka ci duk abin da ka so ci, wal bas ma shi'ita, ka sanya abin da ka so sanyawa, ma a'da'atka haslatani matsawar ɗabi'o'i biyu, wato sun yi kuskuren ka, ma'ana matsawar ɗabi'o'i biyu ba su zan tare da kai ba. To waɗannan ɗabi'o'in nan guda biyu sarafun shi ne haihuwa, mahilatun da girman kai. To da zaran babu waɗanga kuma zan abin halal na, to ka samu ka ci duk abin da haka sun ci, kuma ka samu ka sha duk abin da haka sun sha. Ai takabburun girman kai shi an mahilatun, wasu ƙarun nasu da kuma walakanta mutane bai zalika, kaga cewa duk wanda bai da irin ni'imar ga taka, wato ba kowa na ba, to haka nan haram na. Wa an Ali ibn al-Husayn, an karbo daga Ali dan Husainu ya ce jama'allahu dibba fi nisfi ayatin, Allah ya tara likitanci wato cikin rabin aya. Ya ce Allah ya ce kulu washrabu wala tusrifu, ku ci ku sha wala tusrifu, ka koyi. To kowa ka haka nan lalle shi na samun lafiya. Innahu don haƙiƙa shi ubangiji la yuhibbul musrifina, baya sun masu hoihoyi, almutajawizi na haddal itidal, masu ƙetare haddal itidal, haddin nan na daidaita. Wa an mujahidin, an karɓo daga mallam mujahidu ya ce lau an fakta misla uhudin zahaban, da ka ci da gwargwadon dukin uhudu zahaban na zinari fi da atin lahi ga Allah, lam yakun sarafan, bai zan hoihoyewa ba. Walau an fakta dirhaman, da ka ci da dirhami guda fi ma'asiyatin lahi ga sabon Allah, shi ko kana sarafan ya zan hoihoyewa. To shi haka mallam mujahid ya fahimta
cewa israfin nan lalle wajen nafaka aka nuhi israfi. Sadda kuma kai infaki ga abinda musulunci ce a yi to ba israfi ba ne. To amma kuma ba a ce ka ɗau dukiyarka gaba ɗaya ka yi infaki ba, wasu hadisai sun gwada haka nan. Ko da ka ɗau dukiyarka gaba ɗaya ka ce ka ba su a saboda Allah, to abinda musulunci ya ce a ɗau sulusi 1/3 sai a bar ma kashi 2, kamar da sayyidina Abubakar as-Siddiq ya yi ta yin haka nan, sai ce ya ba da dukiya ta gaba ɗaya saboda Allah. To sai annabi ya ce mai ya kafi ka sulusu, wato sulusi ya isa ma, sai a bar mai sulusani sai ci gaba da juya. Don haka yana da kyau mawadata su zanka taimaka ma talakawa, kuma su zanka taimaka ma jama'an musulmi ga al'amuransu na addini da kuma al'amuransu na duniya. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي خالصة يوم القيامة قل للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم إنما أمر ربك الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. قل من أشكال ما نسمع أشكال قلنا حرم زينة الله to jama'a azamna man kul ka ce musu kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inkarin don musu alaihim bisa gare su na abubuwan can da mun ka gabato waɗanda suka haramtawa na bakha'iru da sawa'ibu da hawami. Ka ce musu man harrama zinatallahi, wane ne ya haramta Allah allati akhraja li ibadihi, wannan da ya hisuwa ga bayi ne minan nabati na ciruruwa waɗanda ka hitowa kalkudini kamar kaɗa, wal kitani da kitani shi ma nau'i na kaɗa waɗanda aka tuwahi da su, wa min alhayawani kuma ka ce musu wane da ya haramta wato Allah da bayyana ga talikai daga cikin dabbobi kal aubari wato kamar gashi na wato raƙumma, wal ash'ari da kuma gashi na tumaki waɗanda ake amfani da su ana ɗinka tuwai da shinhiɗu, wa min al-ma'adini hakanan kuma daga abubuwan da aka hissuwa cikin ƙasa, arzuka waɗanda Allah ya sa cikin ƙasa waɗanda aka hissuwa ana ƙera abubuwa da su, kadduru kamar suluka da aka yi na yaƙi waɗanda ana samu suna cikin ƙasa. Wa ɗayyibati kuma ka ce musu wane ne ya haramta a ɗayyibati abubuwan da an ka halalta, al-muhallalati waɗanda an ka halalta. Haza tafsirul jumhuri, wannan shi a fassarar mahiyawan mallamai cewa abinda ɗayyibatu abubuwan da Allah ya halalta. To amma wa qala shafi'i, imamu shafi'i ya ce al-mustalazzatu, abinda aka nuhi da at-tayyibati abubuwan da amma su daɗi min al-halal wato daga halal, abubuwan da a halalta masu daɗi kamar suna masu madara da sauran abubuwan ci masu daɗi, in dai halalana to an halalta ma mutum shi ci abinai wato babu komai.
li yukhrija don ya hidda almustaqazarati abubuwan da an na kazamta su kan ba a ce mutum ya ci ba, kalwa zagi kamar tsakaka. Imamu Shafi'i ya ce ba a ce a ci ta ba don kazamta ta. Wa nahwiha da abin da ya kama da ita. Fa innahu haqiqa shi Imamu Shafi'i ya kulu yana cewa hiya ita tsakaka min al-khaba'isil haram, tana cikin kazamtaccin dabbobi waɗanda an ka haramta. To ka ce musu wane ne ya haramta kawar da Allah ya hissuwa ga bayinai waɗanda ba ce da abubuwan da ya halalta min rizki, wato daga arziki. Al-ma'akili su ne abubuwan ci wal masharibi da abubuwan sha, cewa duk abubuwan da Allah ya talita waɗanda aka ci ko waɗanda aka sha, to in dai halal na ga mutum ya samu ya ci abin da yake son ci, ya samu ya sha wanda yake son sha. Haka in na sanyawa na ya samu duk tuwon da yake so shi sa, haka in na hawa na, haka in gida na. Sharaɗi dai abin nan ya zan halal, zan ba haram na ba. To qalal Baydawi, Imam Baydawi ya ce wa fihi dalilun, akwai dalili cikin ayar ga ala annal asl bisa ga cewa abinda asli fil mata'imi ga abubuwan ci wal malabisi da abubuwan da aka sanyawa na tuhahi wa anwa'it tajammulati da kuma nau'ayen abubuwan da aka kawa da su, to abinda asali gare su al-ibahat, wato halalci. Tamam da Allah ya halalta su, in an samu haramci to sai an samu dalili, in ma daga alqur'ani ko daga sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. To qala fi gayatul amani, ya ce cikin gayatul amani, wal ibahatu halalcin gana abubuwan ci da sha da sutura da sauransu, innama ulima annama an salota min hazan nasi, wato daga wannan nasi da Allah ya ce qul ma harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min rizqi. Mai gayatul amani ya ce nan an ka gano cewa lalle duk abubuwan da an ka halalta na ci ko na sha ko na sutura ko na hawa ciya duk sun halalta, mutsar suna halal. Wala dilalata fihi, babu dilala ciki na annal aslu fiha al ibahatu qabla shar'i, cewa abinda asali halalci gabanin shari'a, wanda aka ce asalin abubuwa duka halal, wato sai da kafin shari'a ta taudu haka abubuwa suke. Yace to ba haka bane. Shari'ar musulunci karkashin wato annabi sallallahu alaihi wasallama ita ta zo da halalcin abubuwa da kuma haramcin su. Don haka abinda da ya tabbata daga alkur'ani cewa haram na ko daga hadisi, to shi na nan haram saboda wannan dalili. Abinda kuma ya tabbata cewa halal na, to shi na nan halal saboda wannan dalili. To wa qala ibn al-arabi ya ce fil ahkam wa kullu lazzatin wa in lam takun muharramatan fastidamatuha wal istirsalu alaiha makruhun. Amma shi ibn al-arabi ya ce wa kullu lazzatin, dukkan daɗi, abubuwan da aka ci na daɗi, na ci ko na sha ko na sutura ko na wato kawa ko na gidaje, wa in lam takun muharramatan, ko da zan ba a haramta ta ba, to fastidamatuha ibn al-arabi yace dawwamar da ita, mutum shi lamce cikin jin daɗi ko yaushe na cin abubuwan da ya kaso da shan waɗanda ya kaso da sanya duk tuwahin da ya ga dama da hawan motoci da yin manyan gidaje, ko da halal na, ce to a dawwama haka nan ko yaushe. Wal istirsalu da kuma sakuwa alaiha bisa gare su, ya zan koyo shi mutum yana bisa ga waɗannan abubuwa, ce duk da ya an halalta, ce to makaruhun wanda an ka kina, saboda abin da aka wa gudu yau da gobe. Yana yiwa yanzu shi na da halin haka nan, kahin jibi bai saba da zama bai ci waɗannan abubuwa ba, to sai rayuwa ta sawara mai bari shi ta ko da shubhata shi samu da shubha sai a fada zuwa ga haram. To don sun ka ce makaruhi na mutum ya doge akan wannan. To amma kuma da ya aikata abinai, wato babu komi ga shari'a don an ce an halalta ga asali. Waziyadatu ala qadri al-hajati, haka nan kuma da ƙari bisa gwargwadon bukata. Kilo su mallamai sun ce haramun, wato haramna, gwargwadon abin da haka bukata shi zaka ci, gwargwadon abin da haka sha shi zaka sha, haka tuwa, haka abin hawa. To wakilo su mallamai sun ce a wuce gwargwadon bukata makaruhun, wato wanda an ka kina. To kuma wa huwal asau, shi amahi inganci. malla ya ce fa inna qadra shibai yakhtalifu bi ikhtilafi al-abdan wal buldan wal azman wal du'man.
haƙiƙa gwargwadon ƙoshi ya talifu yana saba bi tilafil abdani da saba jikaikai. Abinda da ka ci ya isan ba shi wanga ka ci ishe shi ba, jikinmu ba guda ba, ba talittan mu guda ba. Wal buldani haka nan kuma yana saba da gwargwadon garuruwa, wasu garuruwa sun yi wasu ci, ma'ana mutanen wasu garuruwa sun yi na wani wuri cin abinci. Wal azmani haka nan kuma da zamanin zahi da na ɗari da na damana cin abinci yana saba. Abinda hake ci ga zahi yana yawa ba shi hake ci ga ɗari ba, abinda hake ci ga ɗari ba shi hake iya ci ga damana ba. Saboda kamar irin lokacin sanyi ba a cika jin yunwa da yawa ba, haka lokacin zahi shi ko an cika jin yunwa. Wadda umani haka nan kuma abin yana saba da gwargwadon abubuwan ci. Akwai abubuwan da ana iya cin su har a ƙoshi, akwai kuma abubuwan da na marmari na ɗan taɓawa akai. Akwai abubuwan da cin su har a ƙoshi yana kawo rashin lafiya, akwai abubuwan da cin su har a ƙoshi bai kawo matsalar komi. Yanzu kamar naman rago da irin naman tsuntsaye su kaji su zabbi da 'yan dalutsa, malamai sun ce cin irin su wato har mutum shi ƙoshi. ai mun hurata muka sha laifin yake da hurata aka tsotsa da ɗan tuwon dawa haka. To malamai sun ce naman su harun na raɗabo ɗabi'ar rayuwa gare shi, sadda duk mutum ya ci shi zai ƙara mai lafiya, sannan zai ƙara mai jini, zai ƙara mai ruwan jiki, zai ƙara mai fahimta ga ƙwaƙwalwa da sauran abubuwa da yawa da malamai sun faɗi cewa naman rago da naman tsuntsaye wato shina basuwa ga ɗan adam wajen samar da lafiya gare shi. Haka irin madara musamman ta shanu, in mutum na shanta ita ma tana ƙara mai lafiya, sannan tana ƙara mai ƙwarin jiki, tana ƙara mai jini. Don shi haka ganin makiyaya waɗanda suke shan madara duk sanyin da aka yi cikin daji ko bai musu saboda madarar nan da suka sha. Wata rama in ka gaisa da su sai ka ji jikinsu zazzahi zahi saboda ɗimin madarar nan da suka sha koyaushe. To haka irin naman shanu shi ko malamai sun ce ci ne har a ƙoshi koyaushe, wato shi na iya kawo illa. Da irin naman raƙumma sun ce baridun na ya bi sun saƙilun, yana iya kawo ma mutum rashin lafiyoyi daban-daban na cikin jiki. Haka irin kihi kima sun ce harun na wato baridun, ci ne koyaushe yana iya jawo illa, amma in ba koyaushe aka ci ba kamar lokaci-lokaci to shi ma bai kawo wata matsala. Haka yin an dawo wajen abubuwan ci kamar irin su gero, su dawa, su masara, su maiwa, dukkan su kowannen su baridun na ya bisu, ci ne yana iya ƙara ma ƙwarin jiki amma ba su ƙara ma jini ko su ƙara ma lafiya ko abin da ya kama da haka. To don shi ba a son dawama a kan cin su ko yaushe, in dai an ci wani lokaci a canza. Rashin canza abinci shi na iya kawo rashin lafiyoyi ga mutane. To don haka shi ma abinci sai mutum ya kiyaye gwargwadon abin da ya kamata ya ci da kuma abin da yake iya bashi lafiya da kuma wanda bai bashi lafiya. Duk wannan yana da kyau mutane su kula da shi. To in ta nan magana ce ta tuki, qul ka ce musu hiya lillazina amanu fil hayatid dunya khalisatun, hiya su waɗanga abubuwa da mun ka ambata na ci da sha da sutura da sauransu, khalisatun harantacci na lillazina amanu ga waɗanda sun kai imani fil hayatid dunya cikin rayuwar ta duniya, bil istihqaqi wato ta hanyar cincimta su, wa in sharakahum fiha ghayruhum ko da sun kai tarayya da su gare su kamar kayarai sun yi tarayya da mu ga duk waɗanga abubuwa na ci. Khalisatun harantacci na min alkudai wato daga abubuwan da aka gurbata, au khassatun bihim ko waɗanda aka keɓewa na gare su bai raf'il nafi'in, habarun labari na ba da habarin bayan wancan labari. To wabin nasbi an yi karatu da nasban khalisatan li ghairihi wato ga wani nafi'u, shi ya karanta qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya khalisatan, to sai ya zan khalun wato halina yawmal qiyamati ranar alqiyama don an halalta ma mu'minai waɗanga abubuwa qabla aljannati gabanin su shiga aljanna. To yan an samu shiga aljanna kam kenan an kai iyakar daɗi.
za a baka ma la aina ra'at wala uzna sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Za a baka abinda ijiya ba taba gani iri ne ba, kunne bai taba jin labarin iri ne ba, zuciya ba ta taba darsa cewa akwai iri ne ba. Ni'imomin da aljanna. Wa fiha ma tashtahil anfus. Allah ya ce akwai abin da rayuka ka shawa cikin aljanna, ko ranka tagga tana so to shi za a bata. Allah ka arzita mu haka nan bi mandihi wa karami. To wali zalam ya kul, don haka Allah abbe ce fil akhirati ba, yace yawmal qiyamati kadhalika tamka haka nufassilu ayati, muka rarrabe ayoyi, nubayyinuha muka rarrabe su, muka yin bayanin su, zalika tafsila wancan rabewa da mun kai. Amma wali qawamin ga mutane alamuna waɗanda adda ilimi, li'annahumul muntafi'una biha, dan su amma su amfani da su. Zada labza qaumin, Allah ya ƙara labzin qaum, ce kadhalika nufassilu ayati, ce li qaumin ya'lamun, isharatan don nuni ila kamali man qama bil ilm, zuwa ga kammala duk wanda ilimi ya tsaye tare da shi. Duk wanda adda ilimi lalle shi na da kammala, kenan wanda bai da ilimi ba shi da kammala. Qul inna ma harrama rabbi al fawahisha, an karanta. Qul ka ce musu kai annabi Muhammad, bayan an ambaci abubuwan da an ka halalta, to yanzu za a ambaci abubuwan da an ka haramta. Ce inna ma harrama rabbi alfawahish, annama ubangiji na ya haramta alfawahish, alfashoshi, abubuwan da addamuni, ma ta zaya da kubuhu, abinda muni ne ya karu min al'afali, daga ayyuka wal aqwali da zantuttuka. Duk wani aiki ko zance wanda addamuni to shari'a ta haramta shi. To wakilo su mallamai sun ce ma ya ta'allaku bil furuji, abinda aka nuhi da fawahishu, abinda karata bil furuji da farjoji, su ne al'aurori, abinda shahi zina da liwaɗi da maɗigo, waɗanga duk Allah ya haramta su. Wa abbar bi sigatil hasri, ya ibara da siga hasri ita ce innama, kada wani ya ce ai waɗanga ɗina an ka haramta. Ce abin da yasa an kai haka nan taukidan don karfafawa li ibahati ma taqaddama, ga halalcin abincin da ya gabata. Wal ma'ana, abinda amma na kulka ce li haula'il mushrikin, ga waɗannan kahirai na Makka, allazi ne tajarraduna, waɗanda ka tubewa min siyabi daga tuwahi, uratan suna wato tsirara. Wayu harri, don can dori su larabawa tsirara suka dawafi, ba su sa tuwahi, sai su ce wai tuhan nan sun saba ma Allah da su, don haka abbasin dawafi ga daki ne suna saye da su, sai su hito tsirara suna dawafi. In ba mutanen Makka ba Qurayshawa, ko jiya mun gabatar wannan bayani cewa su dai abbasu dawafi tsirara wannan lokaci. To ko da annabi ya taho haka abin yake, to shine ya gaya musu cewa duk Allah ya haramta wannan, haram na mutun shi bayyanar da al'aura ce gaba ga jama'a. Wa yuharrimuna tayyibati, kuma suna haramta abubuwan can da Allah ya halalta, mimma ahallallahu, daga abin da Allah ya halalta na dabbobin da mun ka gabato bayanin su shekaran jiya. Na wasu dabbobi su keɓe su ce waɗanga na Allah na, waɗanga na gumaka na, waɗanga kuma na masu tsaron gumaka na. To duk wannan ƙarya na, Allah bai haramta waɗannan ba. Inna Allah haƙiƙa Allah lam yuharrim, bai haramta ma tuharrimunahu, abinda kuka haramtawa ba, bal bari wannan ahallahu, Allah ya halalta shi. Wa inna ma harama alfawahish, annama da ya haramta alfashoshi. Ma zahara, abin da ya bayyana min ha da gare su, wa ma baɗana da abin da ya ɓoyo. Don can dori zamanin jahiliya cewa suka in an yi zina ɓoye babu komi, amma in an yi zina bayyane wato sannan laihi shiki. To shine Allah ce ma zahara min ha wa ma baɗana, ɓoyayyen laihi da bayyananne ne don haram nan. Wal isma, haka nan kuma Allah ya haramtar da kowane irin zunubi, kulla zambin kowane zunubi. Ta'amimun, gamewa na an kai ba da taksisi, wato bayan keɓewa, don alfawahishin can sun shige cikin wato al'ismu. Wal bagaya, haka nan kuma Allah ya hana girman kai, abin zulma koko ya hana yin zalimci, alan nasi bisa ga mutane, fil anfusi ga rayukansu, wal amwali da dukiyoyinsu, wal aradi kuma da mutuncinsu. Da Allah ya haramta waɗanga, ya haramta a kashe mutum, haka nan ya haramta a kwaci dukiya ta yi, haka nan ya haramta a ci mutunci ne.
to don tsaron waɗannan na an ka aza shugabanci, sai a sa shugaba domin ya kiyaye ma mutane addininsu, kuma ya kiyaye musu rayukansu, ya kiyaye musu dukiyoyinsu, ya kiyaye musu mutuncinsu. Duk wani abin da shugabanni za su a al'umma to waɗanda su a gaba, a tsare rayuka, a tsare dukiyoyi, a tsare mutunci, to sannan wasu abubuwa da suke amfanin jama'a za su biyo baya. Muta'alliqun bil bagai mu'akkidun lahu, wato mai karawa na gare shi, wato ma'anan, wato ga ma'ana littanfiri an kawo shi na don a kore mutane an daga zalimci. Wa an tushriku billahi, haka nan kuma Allah ya haramta muku ku tara billahi da Allah wajen bauta, ku tara mai malam yunazzil bihi sultanan, abinda bai sabkar da hujja ba, bihi da shi ai bi ishrakihi da tara mai shi, kamar yan gumakan da suka tara ma Allah su ce suna bauta musu don su kusanta su zuwa ga Allah, to duk Allah bai ce haka nan ba. Allah ce a bauta mai shi dai, ka a hada kowa da shi wajen bauta. Gunki abinda kai zaka sassako shi da hannu, ice na za a sakowa ko duci a kawo a tule cikin daki, ko kai ne shi na yawa wani abu balle kai da ka bauta mai, duk da ƙura ya sai ka goge shi. In yanzu ka ga dama ka ɗauko shi ka kulma cikin murhu, mi zai to shi haka bauta ma? Kai balbari wannan ikhtara'tumu hukukun ka kakashi safahatan don ɗaya wauta, don babu wautar da take bauta mu gumki. Wa an taqulu, haka nan kuma wato Allah ya hore ku cewa ku yi zance, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna, haka nan kuma Allah ya hana ku an taqulu ku faɗi ma la ta'lamuna, abinda ba ku sani ba ala Allahi bisa ga Allah, ku kira mai ƙarya, min tahrimi ma lam yuharrim, ta hanyar haramta abinda Allah bai haramta ba, wa gairihi da wani nai. To wa adafu salasati, adafanta ukun ga da an kai alal ismi bisa ga ismin can shine wal bagaya, da wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan, da wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna. Tahsisun kebe suna an kai ba da ta'mimin bayan gamewa, don duciya wal ismu duk ya game waɗanga, amma sai an ka koma ambaton su li bayani ziyadati qubhiha, don bayyanar da wato ƙarin munin su ala gairiha bisa ga wani su, don a gwadi cewa lalle waɗanga abubuwa suna da muni kwarai, wato don shi an ka ambace su, amma ba don haka ba ai cewa wal isma Allah ya haramta kulla zambe, to duk waɗanga sun shige ciki, amma don a keɓe su da ambato don a gwadi munin su, yasa Allah ya koma ambaton su. Wali kulli ummati najalun, ajalun ajali ay muddatun muqaddaratun, zamani wanda aka kaddara li amarihim ga rayukansu su mutane. Wali kulli ummatin, ya tabbatar ma kowace al'umma, kowace al'umma Allah ya kaddara mata gwargwadon abin da za ta yi na shekaru cikin duniya. Auli nuzulil azabi, ko ko a mudda ta tabbata gare su wadda za a sabkar da azaba bihim gare su. Wa idun kyace na Allah ka yi li ahli makkata, ga mutanen makka wa amsalihin da tamkokinsu waɗanda ba su imani ba, cewa lalle akwai lokacin da azaba za ta taho musu saboda sun karyata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To fa iza jaa ajaluhum, indon ajalin nasu ya taho, akhirul muddatil muqaddara, karshen wannan zamani wanda an kaddara musu, la yastakhiruna, ba za su yi jinkiri ba an huda gare shi sa'atan ko gwargwadon sa'a, wala yastaqdimuna alaihi, kuma ba za su gabata bisa gare shi. To wal muradu bis sa'ati, abinda aka nuhi da sa'a nan ba ana nuhin awa guda wadda mun ka saba da ita ba. Adna ma yutasawwaru min az-zamani, mahi kasanto abinda aka surantawa daga zamani, lal muta'arafa, ba sa'a wadda an ka saba da ita ba. Ana nuhin dai in wato ajalin mutum ya taho, ko gwargwadon second ba ƙara mishi, balle batun awa, ko second ba ƙara mishi, da zarar lokacin ya yi sai batun taya. To don shi ake son mutane kowa shi kokari shi gyara tsakani ne da Allah, kuma ya gyara tsakani da al'umma, saboda mutuwa tana dan tahe, kuma
without any information, ba tare da wata sanarwa ba, kai tsaye za ka gani an tuwa an ɗauki mutum saboda lokaci ya riga yi. To dan shi malamai sun ka amince cewa duk wanda bai ɗebe zakka da kuma duk wanda bai hajji ba, lalle in ya taho mutuwa sai ya roki Allah a mai sai duniya don ya samu ya ɗebe zakka don ya samu shi ji hajji. Sai mala'ikun nan su ce mai baka da koyini guda cikin abin da ya rage ma, shi ga Allah ya mai jinkiri ko gwagwadon sa'a, shi kuma baka da sa'a, yanzu kawai abin da ya rage mu karɓi ruhinka. To kaga wannan lokaci duk abin da ya riga ya kai gargara. Sannan nan annabi ya ce ku yi kokari ku yi ta sadaka, kada wannan lokaci ya riske ku. Sadda mutum ya kawo gargara sai batun mutuwa sai ce a ba wani miliyan 2, wani yana da miliyan 3, wani a bashi kaza. Duk Allah bai amsa wannan lokaci, saboda annabi ce ka yi sadaka wa anta sahihun shahihun ta'amulul gina wa takhshal faqara. Ka yi sadaka kana lahiyayye, kana son dukiya, kana gudun talauci, ka ɗibi abin nan ka bai saboda Allah, to shi zai amfanin ka. Kamar dai da mai alfarma sarkin musulmi kai na sadakoki ne nan cikin al'umma, Allah ɗaya san iyakarsu, Allah shi saka mai da alkhairi. Allah shi kara ma nasara, mun shaida Allah tunke. Wal adafu adafin ga ala sharɗi an yi shi bisa ga sharaɗi lal jaza'i ba sakamakon can ba, li adami istiqamatil ma'ana saboda rashin daidaituwan ma'ana. Don shi mallamai sun ka ce lalle wala yastaqdimuna a ce istinafi an kai takadiri, wala yastaqdimuna busu zan suna gabata al'ajal shi wannan ajalin ba su gabata ta lalle ba su mutuwa sai ya taho, in kuma ya taho ba a ƙara ko da second. To wasinu sinin nan littakidi don takidi na fakilo sun mallamai sun ce li shiddatil hauli, saboda tsananin tsoro da za su shiga na wato mutuwa. La ya ɗulubu na taƙadduma wa ta'akhura, ba su ko biɗa gabata ko jinkiri. Ya bani adama imma yatiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati. bani adama ya ku yan adamu in ma ya ciyannakum rusulun minkum idan manzanni sun ka taho muku daga cikin ku ya kussuna alaikum ayati kuma alhali suna karanta ayoyi na bisa gare ku to wa ya ciyannakum mustaqbalu fi'lina mustaqbali abinda attahina wudi amadi an azashi bihirin madi liyuhima don ya lura da anna itiyanar rusul cewa ai kuma zanne amrun ja'izun gairu wajibi al'amari na wanda halalta ga ubangiji ba wajibi na ba dole na sai Allah ya kuma zanne ba ja'izi na wadon mamma ila in an tara ma wato zuwa ga in an ka ce in ma ya ciyannakun ba a ce in ya ciyannakun ba لتأكيد معنى الشرط وتدبر معنى الشرط جبا وهو فعل الشرط ليبهم أن الإتيان باقي إلى وقت الهلاك من يلول الدشيوى أيكم أنزلني wanda ya wanzuna ila wakil hidabi har zuwa ga lokacin magana da aka yi zamanin annabi Muhammad tunda abu na wanda aikin manzanni ya riga ya wuce amma sai Allah ya amfani da fi'ili mustaqbali an kace in ma ya ciyannakum rusulun don a gabi cewa aikin manzanni ya doge har zuwa ga zamanin annabi Muhammad to wa fi'il shartin shi ya ciyannakum fi'ilin sharadina misal lahu lafzin an zabi lafzin in gare shi Allah ce ni shakki wanda ita in ana kawo ta ga shakka
wa in kana muhaqqaqan ko da ai kuma zani ya zan tabbataccen abu kamar wani masanin larabci ya ce me yasa Allah ya ce in ma ya ce na kuma rusulun bai ce idza ba don da ka'ida ana kawo in don tabbabi wato abinda ana shakka a kai ne na yiwuwa ce ko rashin yiwuwa ce ita kuma idan ana kawo ta ga abinda a tabbas abin nan zai faru to nan Allah bai kawo idza bai ce idza ya ce na kuma rusulun an ka ce in ma ya ce na kuma to shi na mallai ce an yi haka nan littambi don haɗa gasuwa ala an na ita yanar rusul bisa ga cewa aiko manzanni amurin ja'izin al'amari na wanda a ja'izi bai wajibin ba wajibi na ba waɗannan ma kuma an tara ma ila in zuwa ga ilmi takidi ma na shir wato don ɗauro ma na shiradi jamran don ɗaurawa lima fata da abin da kurce bin ma'ana iza wato da ma'anar nan ta iza wato shi yasa an ga wato ƙara mata harfin takidi an ka ƙara wannan ma to kuma wani za a uki da don haka an kawo filin takidi aidan kuma wani za a uki da aidan fi'ilhu bin nun don haka an kai takidi da fi'ilin da nun an ka ce in ma ya ciyar na ku duk don a ɗora abincin da kurce na kawo iza to jawabu abin da aljawabin in ma ya ciyar na ku musulun minkum wa tusuna alaikum ayati wanda ne ta shirka duk wanda ya kiyaye kai ne daga kayirci wa aslaha amalahu kuma ya kyautata aiki ne to bala khawfun alaihim babu tsoro bisa gari sunan duniya wala hum yahzanuna kuma wazan suna bakin ciki da fil akhirati a bikin lahira kai imani da annabi Muhammad kuma ya bi tafarkin musulunci daidai da Allah ya ce to Allah ya kai alƙawari na duniya ba zai shiga cikin damuwa ba sa'annan kuma ya an zo lahira ba zai bakin ciki ba Allah zai ba shi aljanna رزقنا الله ذلك بمنه وكرمه والذين كذبوا بآياتنا سوء وأن سمع قرية آيوين واستكبروا عنها سوء جرمان كي تكبير سوء أولئك أصحاب النار سوء وأن تنزوا أموال جاوتا هم سوء خالدين فيها وأصدروا ولا تكنت إنسان شيئا وطوحا أولا نباب سبب أي شيء أعاذنا الله من ذلك الله كمنا كاريا دقوان وإذا هذا الفائش قد فاد عنك فمن اتقى بالجزاء كسكمكو الأول له القدوم الثاني وما ينبي حين يولي بأصابها با للمبالغة أن يشتم كلمة كافر وأدق الكون جل أبنجي سوى إما يأتي لكم رسول منكم يقصون عليكم آياتي ومن اتقى وأصلها فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والمسامحة هكذا كما دون كريمتي في الوئيد بكتي كتنغ دا أنكينا والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها بأتي فأولئك أصحاب النار هم بها خالدون كم أصابها ولم مسامحة في الوئيد والله لا مسامحة بكتنغ أما القول بين اللشي كواجبين سياتبت لأن الباء ضنفا تدل تنابدي على سببية سابق لسك سببا سنعب بيرها وما نظلم ممن افتري على الله كذبا او كذب باياته اولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى اذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم من افترى على الله كذبا او كذب باياته اولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلهم يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين kemudian masalah kesian saya jangan selalu kesian fa'ilmu innallah alhamdulillah Terima kasih.
lafiya ga sauran marasa lafiya nan su Allah shi gafarta musu bari su ko da yare bari ko Allah ya tawaye kila wannan ya yi tambaya saboda shekarun yau ne magana kan sha'anin marayu to abinda shari'a musulunci ta tabbata cewa wanda ake ce na maraya shine wanda bai da uba wanda mahaifinsa ya rasu yana karami kafin ya balaga shi ake ce na maraya kuma shi na mun kai magana shekarun yi cewa wato musulunci ya umarni da a kyautata ma marayu a kuma yi jin kai gare su domin a samu falalar da a cikin reninsu kamar da muka ambata annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana wa kafin yatimi ka hataini fil janna to da ni da mai renon yatimi ka hataini muna tamka haka da shi fil janna cikin aljanna ma'ana ga ni ga shi gida sannan kuma annabi ya ce khairu baitin fil muslimina baitun fihi yatimun yursal ilayhi wa sharru baitin fil muslimina baitun fihi yatimun yursal ilayhi mai cin gida daga cikin gidajen musulmi gida wanda maraya yake ciki ne kuma wanda aka kyautata gare shi mafi sharri daga cikin gidajen musulmi gida wanda maraya yake ciki wanda aka muguntawa bisa gare shi an muka yi magana cewa wato abinda ake nufi da renon nashi sama mishi abinci da sama mai abin sha da bashi ilimi da mai tarbiyya irin ta addinin musulunci da kokarin kulawa da shi kafin shi balaga duk wanda ya haka annabi ya ce wato wani guda za su zama da shi a ce aljanna sa'annan nan ka ambaci cewa haƙƙin Allah ya sa ya balaga kuma yana da dukiya ke sai a duk kokarin mai training na sana'a koya mai sana'a ne da ake rika dukiya idan an yana da hankali ko yana da basira ta iya rika dukiya ke sai a kama ija mai kuɗaɗe ne sannu wato har a tura mai duk abin da shi dama sanda duk za a bashi abin na ƙarshe to sai a kawo shaidu a yi takarda cewa ni wane maraya da yake hannuna ɗan wane akwai dukiya ta hannuna kaza da gida nai kaza da motoci nai kaza duk da so na hannunta mai wani da wani su a shaidu sai a rubuta takarda sai da an yi haka nan insha Allah wanda ya haka annabi ya ce Allah zai ba shi aljanna akan wannan kyautata da yi wato da maraya Allah shi ba mu ikon kyautata wa marayu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ina da tambaya kamar haka shi ma da cewa da an yi ana kashe ila zamanin annabi sallallahu alaihi wa sallam saboda kada ira da yawo da saboda da ruwa shi a yanzu ake amfani da ilaji har yanzu hukuncin na kuma shari'ance na kan koya na kan yi tambaya to lalle annabi ya ambaci wannan wato cikin hadisai ne da dama kamar cikin al-Imam Bukhari da Muslim da sauransu su sun ambaci wannan cewa wata rana aka yi gobara Madina ya mai ce to idan ga hukunci kuma a kashe waɗannan fitillun don gudun kada ku su jawo fitila a samu gobara to idan an diba kamar cikin wannan hadisi annabi ya faɗi illa ta wannan gobara ɗin da aka ambata kuma har yanzu akwai gidajen da suke amfani musamman ƙauya suna amfani da wannan don haka hadisi yana na ana aiki da shi ga wannan illa da annabi ya faɗi sa'annan mu kuma nan gari da muke da fitilu da sauransu wato akwai wani hadisi da annabi ya faɗi cewa idza nimtum fa'atfi'u surjakum annabi ce in za ku kwanci ku kashe fitilu in an ce suruj zai zan jamku siraji shi ko a siraj wato yana ɗaukar duk waɗannan galafs da muke amfani da su
har aka samu wasu scientists masu bincike daga baya suka yi bincike cewa wato sabbin rana ta kwaɗi duhu ya shigo sosai, to akwai wata kwaya halitta cikin kwakwalwar ɗan adam wadda suna ce mata pineal gland da turanci, da larabci kuma suna ce mata al-guddatu sanawariya. Haka take kamar gwargwadon wato ɗanya nan cikin kan mutum da nan igiya sama da igiyar mutum zuwa cikin kai ne. Yace wannan kwaya halitta ba ta aiki sai da dare, sai duhu ya tafi sosai. Wannan kwaya halitta ba ta aiki, don ba ta aiki sai cikin duhu. To yau da gobe sai ya haifar maka wasu illoli. Suka ce daga cikin illoli akwai kansa, irin wannan abu yana jawo kansa. Suka ce akwai al-iktiab, mutum su kama jin bakin ciki babu dalili. Suka ce akwai wato asuda, mutum ya kama jin jiri, kai na shi kama ciwo babu dalili. Suka ce dai akwai illoli da yawa waɗanda kwana cikin wato hasken fitila yake jawowa amma cikin dare. Suka ce amma kwana rana shi zai jawo da na wannan ƙwayar halitta sai dare ya yi duhu sosai wato sannan za ta fara aiki. Wasu magana suka yi wannan bincike daga baya a shekara ta 2017 a wata jami'a ta kasashen Laraba da aka ce ma jami'a ta Oxford. Suka ce ga shi annabi sallallahu alaihi wasallam tun shekara 1400 sun wuce har ya gama kiyaye din wannan magana ya faɗi cewa idza nimtum fa'ti'u surujakum, in za ku kwana ku kashe tilin. Haka ba karamin kimiyya a ciki ba na tsaron lafiya da kashe fitila ta da a kwanci. Ba wayewa ba da kace a za a kwanta cikin fitila, zai iya jawo maka illoli. Don haka kusan hadisan juna, wancan annabi ya faɗi illa yana ya shirya tambaya ita sani, wanda kuma annabi bai faɗi illa ba, sha ɗaya ku kashe tilin ga hukunci. To don haka wannan hadisi da wannan duka za a yi aiki da su, da mai galab da mai tilakwai duka annabi ya ba su umarni su kashe tila inda su bacci, kuma wannan kusan wani likitanci ne annabi ya ba su a ga al'umma. Allah ya samu da sa kuma ai kuma haka yin lokacin da aka an bar wuta ne ka ta kawo wuta kuma ga wani sai a samu gobara a yadda da yawa ana kawo wuta da dare don galab suna kunne ko wasu abubuwa na amfani duk sai su kone, ya ga sai a samu hasara mai yawa. Don haka yana da kyau duk da a kwanci lalle a kashe teku saboda gudun gobara da kuma waɗanda illoli da aka fata. Ko su masu laifa suna faɗi cewa in za a kwanci a kashe tila saboda in wuta ta zo da ƙarfi ko hasara kai na galab ɗin da ai an samu matsala sai su kone gaba ɗaya kuma sai ka sake sayan su in ba ya ba hawayoyi da sun kone. Ya zo da tambayoyi ne da guda da kuma kamar da karfa. Da farko shi kan ce assalamu alaikum ka ga kamar yana tambaya. Allah ne ya da hukunci ne Allah da mafi ido kuma da hukumi. Domin a kan haka muka canza limani Ka sha abu da ganin cewa na amfani da gina da nima ga Allah haka shi ne tambaya. da babu wangakan da musulunci cewa mutum ya yi sallah da madubin ido ko ya yi sallah da takunkumi shi ne face mask, wannan duk bai da laifin ko da musulunci. Allah shi ne iyaka abinda malaman mu sun ga ambata na masabar mata Imam Malik cewa at-talassu mutum ya dan mai takunkumi irin wanga da wasu musamman mutane ne ke suke koyaushe da wani koyaushe mutum na da wannan takunkumin ya sa rawar ya rufe idanu ne ya gani, to in ya zan ya litinci wannan abin ba tare da wani dalili ba na rashin lafiya ko abin da ya kama da shi, to shi sun ce makaruhi na bai kai haka. Don haka ko da shi sallah da wannan takunkumin nashi ko babu wani dalili na sashi na shari'a, to wannan bai da kudi. To balle na corona virus shi akwai dalilin da yasa hukumomi sun gaje a sashi don tsaron laya, kuma nan gaba da ɗaya Allah ya sa abin ya jaye kuma kaga shi ke don haka babu kori ya samu shi sallah da madibin ido
ya za mu yi sallah da face mask ko kuma takunkumi babu komai. To abinda malamai sun ka ambata cewa wato abin da yake mutum shi sau da ko da yana da ƙwarin gwiwa sosai na irin azumi shi sau azumin annabi da haka shi usman mai ambata cikin littafi ne umdatul ibbat cewa mutum shi sau da in yayi yau koyi amma kuma a masabin imam malik sun ambaci cewa wato zancen annabi da yake la sama man sama abada babu azumi ga wanda ya azumi har abada ya zan kullum azumi shi ke yi da sun ce an sa kai abinda aka yi da nan ya zan azumin nan zai iya cutar da shi ta hanyar lafiyar ciki mai ko zai iya cutar da mutane da suke karkashi ne ban ji ba a babu komi mun ba da amsa babu komi ka yi sallah da wani mai ido shi ko magana ce ba a yi ba cewa ka samu ka sallah da wani a cewa idan mutum ya kama azumi kullum jiki ne zai rami sa'an nan kuma zai shiga alhakin wasu al'umma da aka da shi kamar iyalai da mata dai da uwaye dai ba zai samu ƙwarin gwiwa wani ta ya samu abin da mai ɗaukar nauyin su sa'annan zai shiga cikin alhakin iyali ne yana yiwuwa zamantakewa ta iyali za a samu wani nakasi to malamai suka ce idan za a iya samu wannan nakasi to lalle an ce kada shi kamun azumi amma idan babu wannan nakasi kuma yana da ƙwarin gwiwa na iya yi to malamai sun ce babu komai ya samu shi ta azumi mai banda kwanukan da aka hana su ne irin ran sallah karama da ran sallah babba da kuma ayyamin ce bayan an yi sallah layya kwanakin nan guda uku da suka ce ba zai azumi cikin waɗannan ba amma bayan su babu komai ya samu shi azumi kamar mutane da suke azumi na rajab da shabana kuma alhali da zai cutar da su ba sun ji suna iya hawa to shari'a ta ba su dama su ci gaba da abin su ba ku to duk wanda ya kama macece da boli ko kashi ko iska cikin sallah ta yi malamai sun kasa shi da uku cewa kashi na farko in ya samu ya ci gaba da sallah har ya gama ba a samu na kasa wata farilla daga cikin farillan sallah ba to sun ce sallah ce ta yi lafiya bayan ya gama sai shi ta zuwa biyan wannan bukatun idan kuma aka samu na kasa farilla cikin wannan sallah kila saboda mace kan tsarin shi hito mai ko iska sai ya nakasa ruku'i cikin wannan sallah ko sujuda ko dai wani abin da an farilla kamar karatun fatiha to malamai sun ce babu sallah idan kuma abin da ya nakasa mustahabbi na don nakasa cikin sallah saboda wannan abin da yake damu ne da shi sun ce sallah ce tana da lafiya lau ya ta an ya gama sai ya je ya biya wannan bukatar ta shi to shi abin da malamai sun kamata da biyan shi kan ce ni na da yi sai na shi da dole na sai ni shi ma masu kawai da suna kwana sai ni shiga kawai da ni na wadata da domin kuma lokacin da ni kada da ta da su ta wuce da biya ba shi ma da ni yau hukuncin da waɗannan da shiga wani da wuce da biya ba lalle kana da laifi tun harko shiga ba da izini ba ya kamata in ka taho don kwana su ke kasar da guda cikin ka ce to ga ka taho kana bukatar ka shiga toilet sai ka biya abin da za ka biya sai ka shiga laifi na harko ke laifi na biyu
mace ta to in ya mace ta abdaruratu tubihul mahzurat to sai shi shiga in ya shige fito sai shi tashe su shi miƙa musu a jannan da aka samu ba shi daga haka yanzu abinda aka zaga gare shi ta inda shiga dole su ne gani ko nawa na aka biya shi biya su in bai biya ba suna nan bisa gare shi ranar lahira sai ya biya wannan abin saboda sharaɗi na an kai na biyu wanda bai shiga da abin da bai ba da shi ko ganin kashi ta ce su da kwana wannan ba uzuri na ba a haka yanzu ya je ya biya su Allah ya samu dace lokaci ya tafi ya taimake ka an kai ga sawa samu da to in kana yin hankuri gaba shi da Allah ya yi to abin da aka zamantakewa ka zauna da shi yadda shari'a ta tsara in zamantakewa tsakaninka da yan uwa da makwabta da sauran jama'a musulmi to in ka zauna da shi haka nan ba a samun sabani insha Allah نعم الشاء حق شريك نعم نعم ana samun rubuci a akwai shi kila ba kai bahasi ba sosai a yi da magana kalimar na ai na sa shi cikin yana abu da masallaci da sai ta yi da kana amsa sanar da masallaci da amci sanar da kai ka sai amma lallai akwai shi intanet shi na nan duk wanda ka so ana iya tura mishi kuma duk mujalladin guda hudu duk akwai su in baka da shi sai a tura ma yaya ranar suna da shi cikin waya to sai a yi salati